sarkin shu'ara baba ka je lafiya takawa lafiya zama lafiya aukar da lafiya sarkin shu'ara baba sai da sharmura yau mun ga abin da ka kasa shukar kai zino sarkin shu'ara baba sai da sharmura yau mun ga abin da ka kasa shukar kai zino sake daga sirka in yi abin wanda ya fito a cikin mai maka shi ne sigira biyu maza ka wuce karo sarkin shara baba sai da sharmura yau mun ga abin da ka dasa shukar da ido yayyar masalati ya Allah da Muhammad Ahmad Babu da shugaba sarkin su Allah ya rasa abu sa su ya wani har da wadere bishiyar kai